Wai ka san cewa a matsayinka na ɗan Bahaushe baka isa ka fito ka ce mun ni ɗan Fulani ba ɗan Najeriya ba ne? Haka zalika ta wani gurin ni ma ba Fulatani ban isa in fito in ce ni ɗan Najeriya ba ne. A gurguje ga wayanda ba su san yadda Fulani suka shigo Najeriya ba, barin kai ku. Fulani sun samo asali ne daga Senegambia, wanda yanzu ita ce tafi da Mali, Uganda, Senegal da sauransu. Fulani sun fara tafiye-tafiye ne daga 8th to 11th century, wanda yanzu in ka lissafa zai ba da shekaru 1300 zuwa 1400. A yayin da tafiye-tafiyen nasu ne suka rasa ta wani kauye wanda aka fi sani da Kanin Borno. So ba a ma maganar Najeriya wannan lokacin, babu ma Najeriya. So sun rasa da ta wannan ƙauyen wanda ake kira da Kanin Borno, ƙauyen na Hausawa. Kuma ka sani ba wai sun shigo bane domin su yi kidnapping in wani ko kuma su ɗauki wani a biya su kuɗi yadda ku yanzu ke faɗa kuke ɗaukan Fulani ke yi. Sun shigo ne don kasuwanci, kiwo da koyarwa ta addini, wato addinin musulunci. Ta kenan tun adama Fulani musulmai ne. Sannan duk wannan lokutan ya zama na Fulani suna shigowa ne suna komawa, suna shigowa suna komawa. Har ya kai lokacin da wasu daga cikinsu suka fara zama a wannan gurin. Sannan sun zo ne a matsayin wanda ba su da matsayin ruling in wannan kauye. Har ya kai lokacin da Sheikh Usman Dan Fodio ya shigo domin yin jihadi da kuma hana ta'asa da kuma yada addinin musulunci. To bayan Sheikh Usman Dan Fodio ya yi wannan yakin ne suka fara ruling in wannan kauyen, wato suka fara controlling in wannan kauyen a matsayin na suma sun samar da yanci a wannan kauyen. Sannan ana nan wannan kauyen ya girmama British, har ya kai ga British sun shigo suka sa wannan kauyen suna Nigeria. Kaga kenan Fulani sun shigo Nigeria ne kafin British, sun shigo Nigeria ne tun kafin a fara kiran Nigeria da Nigeria. Ta haka ne har ta kai mu da ni da kai yanzu ne. Abun tambayan anan shine me yasa baka isa ka fito ka cewa ba Fulatani ba ɗan Najeriya ne? Misali yanzu akwai wani mutum ana kiran shi da Bashir. Bashir ya bar yana rayuwa ne a Katsina. To daga nan sai ya bar Katsina ya je Kano neman kuɗi. Ya je neman kuɗi a Kano, ya saba da Kano har ya zamana ya ma koma Kano da zama. Har ya auri ya hayayyafa a gun. Shekara da shekaru yaran shi sun girma su ma sun hayayyafa. ‘Ya'yan shi su ma sun girma sun hayayyafa. Ka san da cewa wannan ‘ya'yan nashi baka isa ka ce musu ba ‘yan Kano ba ne? Shi dai ɗan Bashiru kana iya ce mai ba ɗan Kano ba ne, ɗan Katsina ne, tunda daga Katsina Bashiru ya zo ya yi aure ya haife shi. Amma yaron Bashiru bai saka ce mai ba ɗan Kano ba ne. So dama rayuwa tana tafiya ne tana juyi. Me yasa dukan mu 'yan Adama mun rarrabu? Ya zama akwai 'yan garin nan, akwai 'yan ƙasan nan, akwai 'yan ƙasan nan, kuma dukan mu 'yan Adam ne. Me ya hana mu zauna a guri ɗaya, a gurin da Annabi Adam ya fara soka, mu yi rayuwa a gun dukan mu har yanzu? Shi yasa Bahaushe bai isa ya fito ya ce Fulani ba ɗan Najeriya ba ne. Haka zalika ba Fulatani bai isa ya fito yana cewa shi ɗan Najeriya ne yana claiming ba, bare yiwu ba. Saboda idan aka bi ta wani gurin shi ba ɗan Najeriya ba ne, amma ta wani gurin kuma shi ɗan Najeriya ne.